Sesque Production. Daga zuciya na ji baban yanayi, indai da ke yi wacce ba zan so ta ba. Ki banyar alama fure na so na dan sunko in kin amince da ni gidan ku mu je amin baiko dan na fahimta tunani na kin dauke shi kin nisa kan buki daura mini akan ki zan na ci gasa girgirgir ki tamin tunani dan so ki mini tallafi dan so ki mini tallafi. Zanyi tilas ne ba wanda zai kai ni san kya duniya safiya ko da rana dan ke amana ce magare ni sirri ce ta farin cikin dukkanin alina sai da ke zaina rayu da so ibada ne naki zanyi tilas ne ba wanda zai kai ni san kya duniya sai da ke zaina rayu dan ke amana ce a gare ni sirri ce ta farin cikin dukkanin ahalina sai da ke zaina rayu. Nagode. Ce zuciya mai haske kike in zaga dukkana hiya tura ruwa kike adona can samaniya mace kara bane dake anan zaman cikin duniya har ma a can ne dake nafi so in rayuwa lake biya sai dake zaman lafiya na